Arewa jini ɗaya TV, Wudil Arewa jini ɗaya TV. Arewa jini ɗaya TV, Wudil Arewa jini ɗaya TV. Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, na zo muku da wata yar magana. Ni ne sunana Abba Ismail da ke cikin garin Wudil unguwar Danya City. Arewa jini ɗaya TV, Wudil Arewa jini ɗaya TV. Hankali na tashi akan harkokin mu, munafikai da makiya sun sako mu akan gaba, duk inda muka zaga ana nuna mu da dan yatsa, ubangiji na ɗaukaka mu. Arewa jini ɗaya TV, Wudil Arewa jini ɗaya TV. Wayo Allah, malam rayuwa ta yi tsada, sannan ma da muke haska munafikai da mahasada sun sako mu kan gaba, so suke su ga bayan mu kuma ubangiji na ɗaukaka mu. Arewa jini ɗaya TV, Wudil Arewa jini ɗaya TV. Arewa jini ɗaya TV, Wudil Arewa jini ɗaya TV. Mun gode wa Allah da ya ba mu rai da lafiya. Wani efasa muke haskawa, muna so mu kawo shi domin ci gaban al'umma, muna so mu sa su farin ciki da nishadi insha Allah. Arewa jini ɗaya TV, Wudil Arewa jini ɗaya TV.